عفوا أخي. يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي. يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بياني، أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني. Dukkan yabo da godiya da kirari da junjina sun tabbata ga Allah Ta'ala madaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman agajinsa da taimakonsa da kulawarsa, wanda Allah Ta'ala ya shirye shi, shine cikakken shiryayye. Allah Ta'ala ya shiryar da mu, wanda Allah Ta'ala ya batar da shi, babu mai iya shiryawa a gare shi. Salatin Allah da daukaka da aminci su tabbata a bisa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni wanda Allah Ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da alayansa masu daraja, masu girma, da sahabbansa yardaddin Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya musliman ahwa wa la yahwani, qalbi baka mutasailan an ikhwati al-imani. Afwan akhi. Ya musliman ahwa wa la yahwani, qalbi baka mutasailan an ikhwati al-imani. Mau sauraron mu a cikin wannan shiri na kundin tarihi. Makon da ya gabata mun tsaya inda muka yi bayanin dawowar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama daga ainihin wato yakin Taboka. To, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga yakin Taboka, bayan ya kwashe kwana 50 a can, gashi kuwa ba a samu damar yin wannan yaki ba, saboda Rumawa sun arce bayan sun samu labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tunkaro su da makekiyar runduna. Abubuwa da yawa sun faru a wannan shekara ta 9 bayan hijira. A wannan shekara aka yi liani tsakanin Uwaimiru al-Ajami da matarsa. A wannan shekara ta 9, wata mata ga Midiya ta kawo kanta gaban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, aka tsayar mata da haddi. A wannan shekara ta 9, Najashi sarkin Habasha ya rasu, har manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya sanarwa da sahabbai, ya kuma fita yayi masa salatul ga'ib, wato sallar da ake yi idan mutum ya mutu a wani guri da ake jin ba a yi masa sallah ba ko bata isa ba, sai a fito a yi masa sallah babu gawar, amma kuma sai a yi sallah. Wannan shi ake kira salatul ga'ib. Daga nan kuma aka fara yin wannan sallah ta salatul ga'ib. Sannan a wannan shekara Ummu Kulthum, yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce take auren sayyidina Uthman, Allah ya mata rasuwa a cikin watan Sha'ban shekara ta 9. Sannan a wannan shekara ne shugaban munafikai ya rasu, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, har ɗansa ya nemi, saboda ɗansa yana cikin manyan sahabbai kuma muminai, Abdullah ibn Ubay ibn Salul ya nema daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar da taguwarsa domin a yi masa likafani da wannan riga ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya dan samu sauki. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda rahamarsa da jin kansa da tausayinsa, ya yarda ya bayar da rigarsa domin a yi masa likafanin da ita, kuma ya je ya yi masa sallah. Kuma har ma bayan an binne shi, yasa aka sake fito da shi, kamar yadda yazo a cikin musnad na Imam Ahmad da tafsirin Ibn Kathir, ya wato shafi yawun bakinsa mai albarka, ya shashafa masa a jikinsa, saboda yana fatan ko hakan zai sa a yi masa rahama. To amma saboda munafincin yayi karfi da yawa, Allah Ta'ala bai bayar da cetonsa ba. A wannan shekara ta 9 ne, a watan Zulqa'da ko watan Zulhijja, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya tura sayyidina Abubakar radiyallahu anhu zuwa aikin haji, ya kuma nada shi a matsayin Amirul Haji, wato ya jagoranci alhazai wajen tsayar da aikin haji. Bayan ya tafi, sai kuma ya aika sayyidina Ali radiyallahu anhu, bayan ayoyin farko na suratul Tauba sun sauka, ya aika shi wakilce shi wajen karantawa mutanen Makka. Bayan samun tabbas cewa Qurayshawa waɗanda suka rage basu musulunta ba da sauran mushrikan da suke wato bautawa gumaka sun warware alƙawari da aka kulla da su,
don haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika sayyidina Ali radiyallahu anhu ya hada shi da sayyidina Abubakar bayan sun hadu akan hanya koko bayan sayyidina Abubakar yayi nisa sai sayyidina Ali ya biyo baya da suka hadu sai sayyidina Abubakar ya tambayi sayyidina Ali cewa annabi ya turo ka ne a matsayin kai ne shugaba yanzu koko hanni ne shugaba yace a kai ne har yanzu shugaba ni an tura ni ne a matsayin na wakilci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen karanta wa Quraishawa wannan wasiƙa ko wannan sako na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya shafi wasu bangarori na dokoki da hana mushrikai wato ainihin yin dawafi da yin sa'i da aikin haji da kuma ainihin gaya musu alƙawarin da suka kulla da annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suke warwarewa shi ma an umarce shi da dakatar da wannan sannan waɗanda suke da alƙawari da annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake da lokaci da wanda ba shi da lokaci duk an mai da shi wata hudu daga nan kuma an hana mushrikai su shigo ɗakin Allah ko kuma su haɗu da musulmi su yi bauta a wajen ɗakin Allah tare don haka ibn Hisham a cikin juz'i na 3 wato shafi na 145 da 146 da Ar-Rahiqul Makhtum sun kawo bayani sakon shi ne duk wani alƙawari da aka kulla da su wato a tsayar da shi saboda su ba sa cika alƙawari an ko ba su wata hudu ga waɗanda babu wani alƙawari tsakanin su da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam kullu lisani atrahum qad khuddiru an sam'i kulli bayani atrahum qad uljimu farja'a kullu lisani atrahum qad khuddiru an sam'i kulli bayani أتراهم ماتوا وما يدرون بالأفغان أتراهم ماتوا وما يدرون بالأفغان to sai hajin bankwana manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito daga makka a lokacin hijira bai ƙara shiga makka ba sai sau biyar kawai a tsawon shekara 10 cir da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a Madina sau biyar kawai wato ya shiga garin Makka yayi umara kuma sau hudu yayi haji sau daya tak bayan hijira duk da yake ana sabani cewa kafin hijira annabi sallallahu alaihi wasallama yayi haji a Makka ko bai yi ba tunda hajjin an wajabta shi ne a shekara ta 6 ko ta 8 ko ta 9 bayan hijira don haka haji daya tak annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yayi da kuma umara guda hudu Umara ta farko yayi ta a watan Zulqa'ida a shekara ta 6 inda Qurayshawa suka hana shiga Makka har aka yi sulhu Hudaybiya kamar da Imam al-Bukhari wato a juz'i na 7 shafi na 385 sai Umarar Qada'i wacce aka yi ta a shekara ta 7 a watan Zulqa'ida wanda ya kwana 3 a cikin garin Makka kuma dama shine yarjejeniyar da aka yi da Qurayshawa a lokacin sulhu Hudaybiya cewa za su kyale manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga garin Makka amma kwana 3 kawai zai yi to wannan ya faru ne a shekara ta 7 sai kuma Umara da yayi tare da haji wato yayi kirani kenan wanda Ibnul Qayyim ya faɗa cewa a cikin wato haramar haji guda 3 wato kirani da tamattu'i da ifradi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kirani yayi wato ya hada haji da Umara a lokaci guda wannan shine bayanin da yayi a cikin Zadul Ma'ad kuma ya kawo hujjoji sama da 20 da suke tabbatar da haka a cikin juz'i na 2 sai kuma Umarar da yayi wanda ya dauko daga Jirana bayan fatahu Makka da yakin Hunaini kamar da Imam Tirmidhi a cikin hadisi na 935 da Abu Dawud a cikin hadisi na 1996 da An-Nasa'i cikin juz'i na 5 shafi na 199 zuwa 200 Anas ya rawaito kamar da yazo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umara guda 4 yayi haji guda 1 wannan shine shigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Makka bayan hijira sau 5 ko sau 4 idan muka cire lokacin Hudaybiya don ba a samu daman shiga cikin garin Makka ba a wannan shekara ta 10 bayan hijira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yasa aka yi sanarwa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai je haji a wannan shekara don haka duk mai harama sai ya shirya domin ya fito tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je haji Manzon Allah ya fita ranar Alhamis da Hantsi 24 ga watan Zulqa'ida shekara ta 10 tare da taron Alhazai Maqil kowa yana cikin murna da jin dadi zai yi wannan tafiya mai muhimmanci mai tarihi kuma tare da fiyayyen halitta mafi daraja mafi girma
mafi daukakar harita Allah, shugaban manzanni cikamakin annabawa, zuwa Hajji mai girma, sun fita daga gari mai daraja za su gari mai daraja cikin tafiya mai daraja tare da manzo sallallahu alaihi wasallama mafi daraja, don haka don samun lada kuma da daraja a wajen Allah subhanahu wataala madaukakin sarki. Allah annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga Makka kamar yadda malaman tarihi suka tabbatar ranar 4 ga watan Zulqa'ida da Asuba, yayi kwana 7 kenan akan hanya, duk da sabani mai yawa game da ranar fitowar da kuma ranar shiga Makka. Kamar yadda yazo a cikin Zadul Ma'ajiz inabi shafi na 100 da shafi na 98 99 da shafi na 100, yayi sallar azhar a Madina, yayi wanka, ya taje kansa, ya shafa mai, ya saka turare, ya sanya wato mayafinsa da kwarjallansa, ya fito wato a tsakanin azhar da la'asar, wato yayi azhar a garin wato cikin Madina, sannan kuma yazo yayi la'asar a masallacin Zulhulaifa, ya raka'a biyu, wato ya riga ya shiga cikin tafiya kenan. Anan yayi magariba, yayi isha, yayi asuba har zuwa azhar, kamar da Bukhari rawaito a juz'i na 3 shafi na 124. Ya fito da matansa gaba daya, duk matan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito da su zuwa wannan aikin haji. Yayi wanka bayan sallar azhar, yayi harama bayan ya sanya ihramin sa, wato yayi harama da Hajji da Umara, sannan kuma ya hauta guwarsa, kuma taguwar da zai mata wato ainihin zai bayar da ita a matsayin wato hadaya, yasa aka yi mata alama, aka rataya mata takalma guda biyu, sannan kuma ya wato yi shiri sosai kamar yadda Imam Muslim ya faɗa hadisi na 1243 cikin Zadul Ma'ar kuma juz'i na 2 shafi na 104. Haka dai suka kama hanya har zuwa Makka. Abubuwa da yawa sun faru na hukunce-hukunce da hikima akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ainihin garin Makka, fitowarsa daga Madina, kamar haihuwar matar Sayyidina Abubakar Asma'u bintu Umais, wanda ta haifa ɗa namiji akan hanyar zuwa aikin haji, har aka sawa yaron sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to Muhammad bin Abi Bakar, kuma annabi ya umarce ta cewa ta yi kunzugu ta je ta aikata dukkan abin da mai haji take aikatawa, sai dai ba za ta yi dawafi ba har sai ta yi tsarki. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya isa kusa da Makka, ya kwana a wani guri mai suna Zituwan, washi gari ranar Lahadi da Asuba 4 ga watan Zulqa'ida, ya shiga Makka, ya je ya dawafi, ya sa'ayi, ya sha ruwan Zamzam, sannan wato ya zauna cikin ihramin sa, saboda ya riga yayin niyan kirani ne, wanda ya kirani kuma zai zauna cikin ihramin sa har zuwa a lokacin jifa da yanka. A ranar 8 ga watan Zulhijja, ranar da ake kira ranar tarwiya, ya fuskanci muna, ya sallaci azhar da la'asar da magariba da isha da asuba, wato ya salloli 5 kenan, ya kuma yi kwana 1 cif. A ranar 9 ga wata, ranar arfa kenan, ya isa wani guri da ake kira Numaira ko Namira, wato yayi yana haye akan taguwar sa, ya tara an yi masa tanti, ya sauka anan har ya zuwa rana ta yi zawali, ya hauta guwarsa, ya isa wani guri da ake kira Batanul Wadi a nan filin Arfa. A nan alhazai sama da 100,000 suka taru gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya musu wata doguwar huduba mai ratsa jiki mai kama zuciya. A cikin huduba yake cewa, ya ayyuhan nasu isma'u qawli fa inni la adri la'alli la alqaakum ba'da ami hadha bi hadha almawqif abadan, yace ya ku mutane ku saurari maganata, hakika ina zaton wata kila ba za mu ƙara haduwa da ku a wannan gurin ba bayan wannan shekara din. Wato sai na alhazai suka fashe da kuka, kamar sun ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana musu bankwana ne, wannan ma yasa ake kiran wannan haji haji bankwana. A cikin wannan doguwar huduba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ilmantar, ya wa'azantar, ya gargadi, ya bushara, ya kwadaitar, ya tsoratar, ya bayyana da dukkan haƙoƙi, ya kuma yi umarni a ba dukkan mai haƙi haƙinsa, a ba dukkan mai yanci yancinsa, sannan yayi kira zuwa ga adalci da gaskiya da amana da tausayi da rahama da haɗin kai, musamman akan haƙƙin mata da kula da su da kuma mutunta su da darajta su da ba su haƙoƙin su na shari'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da Hajji a aikace, ya amsa tambayoyin jama'a. Bayan nan ya je ya kwana Muzdalifa, ya yi magariba, ya yi isha da asuba. Bayan nan ya hauta guwarsa, ya je gurin da ake kira Al-Mash'arul Haram, ya fuskanci alƙibla, ya yi addu'a doguwa, ya yi kabbara, ya kadaita Allah, ya tsaya a haka har sai da gari wato ya waye sosai, haske yayi, sannan ya isa Mina kafin rana ta fito, ya isa wato gurin da ake kira Badanu Muhassirin. A nan wani kwari ya zaburta guwarsa kadan, ya bullo wata wajen Al-Jamratul Kubra ko Al-Jamratul Aqaba ko Al-Jamratul Ula, ya yi jifa so 7, yana yin kabbara tare da tsakuwa, kowace tsakuwa ɗaya jifa sai ya kabbara.
bayan nan yaje yayyanka wato kuma sannan yaje aski sannan ya dawo ainihin wato Makka yazo yayi wato dawafi ya kuma yi sa'i ya sha ruwan Zamzam sannan kafin nan ya yanka wato hadayansa yazo da raquma 100 wadanda zai yanka a gurin da aka kwantar da wadannan raquma guda 100 Annabi sallallahu alaihi wasallama da hannunsa mai albarka ya yanka guda 37 sannan ya wakilta sayyidina Ali ya kara masa ya karasa masa ragowan da bai yanka din ba sannan yaje ya dawafi yayi sa'i sallallahu alaihi wasallama to wannan shine wato karshe abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama sannan ya koma Mina yayi kwanakin ayyamut tashriq guda 3 bayan ya kara komai yaje yayi yan kwanaki a cikin garin wato Makka sannan ya juya zuwa Madina bayan yayi hudubar ban kwana kamar yadda yazo a cikin Ar-Rahiqul Maktum da kuma Fatihul Bari juz'i na 3 da kuma Zadul Ma'ad juz'i na 1 shafi na 196 zuwa 218 da Ibn Hisham a cikin juz'i na 2 shafi na 601 zuwa na 605 ya musliman ahwa wa la yahwani qalbi baka mutasailan an ikhwati al-imani أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني أتراهم قد خدروا عن سمع كل بياني أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني أتراهم قد خدروا عن سمع bayan komawar sa Madina ya samu labari cewa wato har yanzu Rumawa suna nan wato suna shirin afkawa musulmi har sun kashe wani daga cikin dakatan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya musulunta a can yankin wato inda suka fi karfi wanda ake kiran Safarwatu bin Amr al-Juzami don haka a cikin watan Safar shekara ta 11 bayan hijira ya shirya makekiyar runduna karkashin jagorancin Usama bin Zaid bayan wato ya gama shirin tsaf ya wato ce masa a tunkari wancan gurin ko malamai suka ce dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yasa Usama bin Tubin Zaid saboda wato kamar daukan fansa ne domin runduna ta biyu da aka tura karkashin jagorancin shi wato Zaid bin Haritha da kuma Abdullahi bin Ja'far da kuma Abdullahi bin Rawaha su uku din nan waɗanda suka yaƙi Mu'tata Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tayi sai dauko dan daya daga cikin su komandan farko Zaid bin Haritha ya sashi a matsayin komanda wannan ana ga kamar gashi yaki ne gashi matashi ne duka a lokacin shekarun sa busu kai 20 ba ma amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya shi ya jagoranci wannan makekiyar runduna domin a samu karfin gwiwa a fara sakawa matasa jagoranci su fara tabawa domin ainihin yaki ne mai hatsari wanda sai matasa ne za su iya jagoranci tare da cewa duka manyan sahabbai suna cikin wannan runduna to bayan an gama shiri tsafza a kama hanya sai wato ainihin rashin lafiya ya zo wa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama kamar yadda ya zo a cikin wato a Fathul Bari juz'i na 4 shafi na 328 da Ibn Hisham da kuma dai cikin wato shi Fathur Rabbani cikin juz'i na 21 shafi na 221 da 223 sun yi bayani cewa bayan gama shirin wannan runduna tsaf sannan rashin lafiya ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan duka bayan dawowar sa ne daga Makka da kwana 82 ko daga ranar Arfa kwana 82 wato bai kai wata 3 ba ma kenan kamar da yazo a cikin Al-Bidaya wa Nihaya na Ibn Kathir juz'i na 5 shafi na 101 da kuma Fathul Bari juz'i na 8 shafi na 129 daga nan ne labarin wato ainihin zuwa hajjin ban kwana na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama da kuma shirin komawa gida da hadarin dinar wato Usama da kuma rashin lafiyan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya wato fara to Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gama shiri tsaf kuma sai ga wannan larura ta rashin lafiya wanda duka tsakaninta Annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda cikin asira annabawiya as-sahiha yace duka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yayi jinya ne ta kwana 10 wasu ma suka ce a yayi jinya ne duka kawai ta kwana 15 shine mafi nisan abin da aka fada wanda kuma a wannan lokaci sayyidina Abubakar ne yake bayar da sallah Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya shawarci ragowar matansa ko ya nemi izinin su da cewa zai je dakin Nana Aisha anan zai yi jinya
Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yayi jinya a dakin Nana Aisha, kuma anan ne wato Allah ya masa cikawa, ya karbe shi cikin girmamawa da darajtawa da mutuntawa, wanda mafi girman abin da ya shafi musulmi na musiba a tarihin dan adam kenan, wato komawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga Allah ta'ala da ya halicce shi. Nana Aisha ta ruwaito mana abin da ya faru da kalmasa ta karshe da abubuwan da suka faru a cikin dakin ta. Ciki akwai, tace suna zaune, Annabi sallallahu alaihi wasallama tana rungume da shi yana kan wato kirjinta, sai ga Abdulrahman dan uwanta ya shigo yana aswaki, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama daga kansa yana kallon aswaki din, sai ta nuna masa cewa an karbo maka aswakin can, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya girgiza kansa, tace sai na karbo aswakin daga bakin Abdulrahman, sai na sashi ainihin a baki na, na tattauna dan ya kara laushi, tace sai na sa masa a cikin bakin sa, ban taba ganin yayi aswaki mai kayatarwa, mai burgewa, mai kyau kama wannan aswakin da yayi ba, ashe shine aswakin sa na karshe. Tace ina nan rungume da shi dai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tace sai na ga ya kalli sama yana cewa firrafiqil a'la, firrafiqil a'la, firrafiqil a'la, ma'ana Allah ya bashi zabi kamar yadda dama annabawa ana ba su zabi lokacin wafatin su, cewa wato su ci gaba da zamani ko kuma su tafi aljanna yafi musu a lokacin, dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zabi firrafiqil a'la, Allah ya kai shi can madaukakiyar jama'a, ya maimaita haka so uku, tace sai ya cika, tace tana rungume da shi sai ta kwantar da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kisa lokacin da labari ya kai wa sahabbai, duk sai suka rude, duk duniyar ma ta rude gaba daya, dan musu taba ganin musiba mafi girma kamar wannan ba. To haka dai ainihin wato sahabbai suka kasa magana, wannan kowa ya karasa me zai ce, suka ce kan ma a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah, a ci gaba da hakuri, kawai anjima zai tashi, irin wahayi din nan ake masa suna ganawa, ko kuma jibrili ne yazo, ko da irin gaibubar da yake shiga lokacin da jibrili yazo yake masa wahayi, to wannan dai shine abin da suka yi ta fada. Har sai da sayyidina Abubakar ya dawo, yazo ya shiga cikin ɗakin, ya bude fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tana kyalli, tana walwali, tana sheki, tana haske, tana kamshi, ya sumbaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce dubta hayyan wa mayyitan, wato ka tsarkaka, ka dadada, kai kamshi wato a cikin rayuwarka da kuma lokacin wafatinka. Da aka ya fito ya hauka minbari, ya sanawa sahabbai cewa man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan kad mat, wa man kana ya abudullaha fa inna Allah ta'ala hayyun la yamut. Da aka sai kowa ya barke da damuwa, da kowa dai zai iya suranta irin yanayin da duniya ta shiga ta musulmi a lokacin, da kuma irin damuwa da aka shiga cikin wannan babban alkhairi da wannan babban rahama da wannan babban jin kai, wanda sahabbai suke ta kwasan alkhairi da rahama, zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin gida alkhairi, fitowar sa waje alkhairi, matansa in ya shiga suna murna, in ya fito sahabbai suna murna, kowa yana jin dadi a ce ka fito zaka kasuwa, ka biya, ka ga fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka dawo ka zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, a zahar tai ka zo ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, asar, magriba, isha, asuba, kasuwanci da shiga gida da fita duka ana yi tare, yau a ce wannan abin ya dauke duf, to kowa zai iya suranta irin karshen wato damuwa da sahabbai suka shiga a wannan yanayi, wanda ba wanda zai iya suranta shi sai wanda ya samu kansa a wannan lokaci, sai kuma mu yanzu in muka zo karanta wannan abin yadda mu ma muke ji a jikin mu. Fatan mu shine Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan hanyar sa, ya kuma ƙara mana ƙarfin gwiwa. Anan nake cewa nan zamu tsaya a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi, a madadin wacce ta daukan mana wannan shiri, wato ainihin umma Sulaiman Sagagi, da kuma mai kula da shirin Hassana Salisu, ni mai gabatar da shirin Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Afwan akhi ya musliman ahwa wa la yahwani qalbi baka mutasailan an ikhwati al-imani atrahumu قد ألجموا فارتاع كل لساني أتراهم